Ku yi subscribe a shahararren tashar mu mai suna Uzuk Entertainment don more nishaɗi. Zona. Yaro na ya ga kana ta murna kana wannan. Ko yau dai an yi kokari ba a zo kalar dadi da ake zuwa na ɗaya ko na biyu ba. Ala sai dai an zo ne 89. Allah ba ka da yawa. To me ya faru ne? Naga kana ta famun murna kana cewa kana tsalle. Na san dai kai kokari. Jarabawa ta fito kai kokari. Ka san mu lokacin da muka yi karatu 1391 idan ya ngo na 100 na kula dan ngo gidan na ta murna ita ku ka ci jarabawa ne Ba da aka da yawa. to ya faru Wallahi yau ne aka zo aka ce wani malamin ba su da mutu. No. Ku yi subscribe a shahararren tashar mu mai suna Uzuk Entertainment don more nishaɗi.